wai an ce za a canza kudin Nigeria. Canzawa aka yi. An canza kusan shekaru goma da suka wuce. Ashe abinda suke nufi wannan wai rubutun Larabci ne duke da musu. Dan me aka rubuta rubutun ajami a naira Nigeria? Wai ana so a musuluntar da Nigeria. To in dai rubutun nan na ajami ba Larabci bane, kun san ba ma Arabiya bane. In dai wannan shike nufin musuluntarwa, to mu da aka sa rubutun boko kuma fa. Wa aka fi cuta kenan to. Mu aka fi cuta to. Amma sai dai wal kafiruna humu zalimun. To amma kuna da shugabanni, kuna da ƴan siyasa. Su waye suka yi da wannan magana banzar? Wai a sa hannu a ciki. Ba shugaban da kuka zaba bane? Masu cin amanan mu? Mu zaɓe ku kamar za ku yi abin kirki ku zama na abu daban? To Allah ya san mun zaɓe ku ne akan mun san mun gamsu da nagartanku. Kun saɓa kuma Allah zai shiga tsakaninmu da abin da kuka yi kenan. Ba ma kuma da dama kan mun ci a zaɓe ku saboda mun kalli alkhairi ne wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. In taraktumul haqq taraknakum. A zo da wannan magana banza? Ga wannan babban bankin da ya wuce ta manitsiya ta ku? Kun kuma kyale shi. Amma an samu musulmin da ya hau shi wancan kafiri shugaban ba zai kau da shi. Abin da muke cewa wai ina wakiltar musuluncinmu? Haka dai sai mu yi shiru, mu yi magana. Lan nasukuta alal haq. لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ سِسْرِي نَاكُو إِتُوْ أَمَادَ لَيْفِ مُؤَيْ لَيْفِ نَشُنْ كُبَنِّينِ كَبَنَا بَاكُ مِسَالِي بَا نَوْ مُكِي تِنْ أَمَانَ تَكَانُمُ نَوْ مُكِي دَ مُوْغُرَ مَقَبْتَكَ تَكَانُمُ نَوْ مُكِي دَ غَابَادِ جُنَا تَكَانُمُ نَوْ عَلَمَا جَرِكِ رَيْنَ مَا لَمَنْزُ صَوَ دَ فِتِنَا هَيْ فَدَّ فِتِنَا كَكَرَنْتُ حَدِيثِ قَوَيَا دَا كَتَادَ أُنْغُوَا فِتِنَا كَمَا كَزَمَا دَنْ أَكَرَمَ كَاللَّهُ fitina ne ka zama shedani ka farraka jama'a nawa musulmin ke farraka ahli sunna suke haduwa kowa da san zuciya li kulli jama'atin fina imamar walakin al-jami'a lillahi tsaka idan bango ya tsage to ba ma banguna ne suka tsage ko kace bangaye ba kadangare bane kadangaro ne mushkilolin mu da yawa da tawa da taka da tako da tasu da tabu ba wani tsarkake cikin mu ni ne magana ina ji ma kaina tsoron hali na nima kai ma ka ji ma kanka me magani ma dumu gyara mana wa tubu ila llahi jami'an ayyuhal malakatu yau na hudu kenan na biyar sai ce da zaran shugabannin ku sun aje Qur'ani ba shi bane alƙalinsu sai Allah ya ci gaba da barakansu ba za su taɓa haɗuwa ba sai ta rigima kokawa akan kujera ɗaya huluna 30 kai ɗaya hula 30 sai ni su shiga radio suna cin mutuncin junansu da sunan siyasa ana ƙarya ana tsafi sai an yi mulki me ya daɗe cikin mulki mikin da ƴaƴanka ba sa samun lokacinka iyalanka ba sa ganinka ga cin dukiyar al'umma galiban sannan Allah sai muku yi sani ya Allah Allah ka kawo mana ɗauki hadisi na biyu ba zan kawo shi ba duba da lokaci kawai abin da ya rage shine abin da ya shafi tsokaci na tsokaci ƙwaya ɗaya tsokaci na biyu ku ji wannan magana da kyau ba dan me wannan tsiyar ta ma isa ba wata shedani ya ce ta bayyana kwanan nan da wani shiri da suke yi mun san akwai masu daukanta daukan nauyinta mai sunan tura ta kai bango jarumar Hausa ba abinda take illa zagin dan fodiyo da cin mutuncin shi da kokarin wai kunna wata fitina tsakanin wai Hausawa da Fulani Na ce, "Au, kin makara da ke da iyayen gidanki, wannan al'umma ce guda ɗaya, musulunci ya haɗa su ba yanda za ku yi. Mun san akwai masu ɗauka, ba ka ganin hayaƙi, ka ce babu wuta.
shi hayaki adoration menene wuta ne suna nan tana nan ta bude shafi naji wani professor na tarihi a jami'ar Audu Mumuni a Niger Bahaushe shi ma irin wannan magana ya zagi dan fodiyo kaza kaza ai jihadin shi kawai ta'addanci ne aka yi ma Hausawa Hausawa ku farka me kuke so ku kawo to muna fadin wannan dai ƴaƴan musulmi ku ji su tunda muna da manabir muna da wurin aika da sako ku sani shedano ne makirai ne kuma matasa ku bude misali ga shafi zan ba ku suna ku ce kifi na ganin ka mai jar koma ku tsara abin da suka faɗa ku dinga yi musu raddi saboda alhadidu bil hadidi yufatu karfe ke dukan karfe yo idan kwai ya ce dutse fito mu yi boxing in ji kwai kwai ya ce dutse mu yi kokawa sai dutse ke ce da Allah na tuba amma ku Allah ya tsine ma dutse ku wanda haka ne shi yo idan ainihin shi kwai bai ji shayi ba dutse ka jin shayi yo idan kwai ya ci karo da dutse ya fashe to ina ga idan dutse ya fada kan kwai yayi me ya marmashe to daka baya halatta yin shiru kan munkarin masu munkari tana yaɗa wannan fasadi an turo min malam barkaji na ai ba sai naji ba mun san inda suka fito mun san wa suke daukan nauyin su yanzu kai da ka fada wace rawa ka dauka na ga yawa malam iyakanta kenan ni ka san kafin nawa na fada nawa ne lectureci a waje da wajen Najeriya akan haka misali kar ka zamanto wanda baka motsa komai motsa alkhairi bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghu fa idha huwa zahiqun ولكم الويل مما تسفك اللهم عز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين اللهم عليك بالكافرين وعليك بالظالمين وعليك بالمنافقين وعليك بالمذذبين يا رب العالمين اللهم سلمنا من العيوب وجنبنا الوقوع في الذنوب يا رب العالمين وهب لنا أعمالا هي عندك من المرضوك يا علام الغيوب اللهم من علينا بالهداية الله كباك صم زمالا في هذا كان شرحانك لي يا الله وهلا دفترة دتجريف يا الله كيه ومسلمي الله كباك صم زمالا في هذا كان شرحانك لي زابيدك يتنكارو مبدي Allah ka sa ai lafiya. Jini Allah kar ka sa ya zuba. Allah ka dauki mulki da jagoranci a jihar mu ta Kano da ƙasa ka danka ma bayinka na gari. Amin. Duk azzalai masu mugunta Allah kar ka ba su. Ka kiyashe mu daga sharrin su. Ka tsara addinin mu da malaman mu na sunna da dukkanin malamai na kirki ya Allah. Ƴaƴan mu Allah ka musu tarbiyya. Ka tsara ibadojin mu. Allah ka maida arziki hannun musulmi ya arhamar rahimin. Allah an shirya ma addinin ka makirci da matagu Allah maida kansu. Amin. Alkhairi inda yake kawo ne ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala المرسلين والحمد لله رب العالمين وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله